kuma yana da kyau mutane su sani shi da kansa shugaban ƙasar Nijar ɗin nan fa in ya samu yadda yake so a yadda muka samu labari yana son ya koma shi ma farar hula ne ya fito takara a zaɓe shi yasa waɗansu ma suke ganin kamar abin da yake yin nan kamfen ne kawai ya fara buɗe yakin neman zaɓe ne nasa da irin waɗannan maganganun waɗanda za su iya hargitsa ko'ina su hargitsa Najeriya kuma su hargitsa rahmatullahi wa barakatuh. A gurguje kafin a lamban minti 2 akwai wannan rikita-rikitar da take faruwa ta Nijar ta maganganu da shugaban ƙasar Nijar ya yi dangane da abin da ya faru ko in ce abin da ya faɗa a kan gwamnatin Najeriya. A kusan dai kowa a nan ina jin ya san abin da ya faru kuma ya san abin da ke tafiya. To da farko na yi bidiyo ɗaya a baya, bidiyon da na yi dama kamar yadda yawanci mutane kun gani. A takaice dama dai abin da ne magana shine mu muna tsakiya kan abin da ya faru ɗin, domin muna da ƙa'ida ko in ce duk wani musulmi Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi ka'ida ta in labari ya zo ya zai tantance labarin kuma ko da waye ya kawo labarin, domin kamar yadda na faɗa a wancan bidiyon wanda ya gabata, lallai ita ayar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ka'ida akan ta sauka ne kan sahabi ko ɗaya daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam a dangane da abin da ya shafi labari, wanda a takaice zan maimaita aya ɗin kawo ta gabanta. Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda na faɗa a ayar da ta wuce, Allah wancan bidiyon da ya wuce, Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. Allah ya ce wa alamu anna fikum rasulullah law yudi'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakin Allah habbaba ilaykumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun. Allah subhanahu wa ta'ala ko shakka babu bayan ya ja kunnen mu akan kowa ya kawo labari, lallai mu tabbatar da sai mun yi bincike akan labarin, ba duk abin da mutum ya kawo za a yadda ɗauka ba. Bayan kamar yadda malamai sun san wannan ayar kuma sun san abin da malaman tafsiri suka faɗa ƙarƙashinta, sannan a ayata ta gaba Allah subhanahu wa ta'ala ya ja kunnen mu al'ummar musulmi ya ce wa alamu ku sani anna fikum rasulullah, lallai a cikin ku fa ku sani akwai annabin Allah shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ce da yawa maganganun da ake ba da labari inda annabi sallallahu alaihi wa sallama yana bin mutane akan haka, to lallai da an samu matsala. Ma'ana inda duk wanda ya kawo magana kai a matsayinka na musulmi kurin za ka yadda ka ɗauka kai aiki da ita, lallai da an samu matsala. Shi yasa a ayar farko Allah ya ce abin da yasa ya hana kai tsaye in labari ya zo mutane su ɗauke shi a matsayin gaskiya 100% saboda kar ka je ka faɗa wa cikin mutuncin mutum kuma ka wayi gari kana mai nadama in kai ka san nadama ɗin kenan. Waɗannan da waɗansu su ne dalilan da suka saka ko lokacin da labarin ya zo mu ba mu gamsu ba 100% domin Allah ne ya hana mu yadda, kuma a lokacin da Allah ya hana mu yadda Allah ya ba mu rariyar tacewa, ba wanda ya isa ya bankara mu ta karfin tsiya ya ce sai mun yadda ko dan muna tsoron sa ko dan muna tsoron kar mu ce ba mu yadda ba ka zage mu, wannan ya rage naka. Da wannan ne mamaki da waɗansu daga cikin malamai akan wannan labarin, akan wannan abin da ya faru na shugaban ƙasa. Kar ku manta shugaban ƙasar Nijar ɗin nan fa soja ne, ba mamaki allurarsa sai ta soja kawai ta motsa ya kwaso labari da wanda yake na gaske da wanda yake wataƙila ba tabbas ɗin abin ya faru. Kuma abin da ya kamata mutane su yi la'akari da shi cikin wannan labarin, shi da kansa shugaban ƙasar Nijar abin da ya ce 'yan ta'adda ne waɗanda suka kama a gurinsu ne suka samu labarin. Ka duba shi da kansa labarin a gurin shi kansa shugaban ƙasar Nijar ɗori ne, duk da a cikin labaran da ya faɗa akwai waɗanda ko bai faɗa ba dama da 'yan Najeriya da 'yan Nijar sun tabbatar da haka ne, saboda haka waɗannan ba a kansu nake magana ba. Inda irin waɗanne ne su ne kamar na zuwan Tinubu da ya yi ko na zuwan shugaban ƙasar Najeriya da ya yi zuwa Faransa, wannan kan ko an ba mu labari ko ba ba mu labari ba mun ga bidiyo kuma mun ji an ce shugaban ƙasar Najeriya da na Faransa sun saka hannu kan wata yarjejeniya, kuma duk mun zo mun yi bidiyo akai mun yi bayani. Saboda haka shugaban ƙasar Nijar ko ya bada wancan labarin ko kai bada wancan labarin mu mun san da shi. Saboda haka amma labarurruka manya-manya wanda aka bayar wanda har a cikinsu shugaban ƙasar Nijar yake maganan cewa akwai wani ƙauye wanda ya faɗe shi wanda ya ce a nan ne aka
zaunar da 'yan ta'adda ko aka sauke sojojin Faransa ne ko sojojin wata ƙasa ko kuma ake yin wani abu na rashin gaskiya wanda ko shakka babu waɗansu daga cikin jami'an gwamnatin Najeriya kamar irin su Malam Nuhu Rubado sun fita. Nuhu Rubado ma ya bada damar cewa Malam Nuhu Rubado ya bada dama cewa 'yan jaridu su tafi inda shugaban ƙasar Nijar ya tabbatar ya yi magana akan cewa akwai waɗansu mutane waɗanda aka ajiye a gurin ko sojoji ko 'yan ta'adda. Ya ce 'yan jarida su je su binciko wa jama'a su zo su yi wa jama'a bayani. Kaga ko shakka babu in dai ba ci da zuci mutane suke ba ya kamata ai 'yan jarida dai ba zaman gwamnati suke yi wa. Domin 'yan jarida an ce 'yan jarida kaga ana nufin BBC, ana nufin Deutsche Welle, ana nufin duka har na ko'ina an yadda, kuma akwai waɗanda akwai 'yan gidajen jaridar da baka isa kai musu wata dabara ba. Su bal ma so suke su bankaɗo labarin ma su ba da shi. Kowa ma ya ji da abin da zai faru ya daɗe bai faru ba. Amma gwamnatin Najeriya ta ce ta ba 'yan jarida dama su je. Kaga duk wanda gaskiya yake nema ya kamata ya saurara. Ya jira lokacin da 'yan jarida can za su je su yi bincike, in sun yi bincike ko sun je gurin ya zama cewa su ce ga su can sun je gurin amma an hana su shiga ko an hana su karasa, to kaga rashin gaskiya ya bayyana. Amma ko kaɗan ba a kai ga haka ta faru ba. Mutane kudin sun yi sama. Kuma yana da kyau mutane su sani shi da kansa shugaban ƙasar Nijar ɗin nan fa in ya samu yadda yake so, a yadda muka samu labari yana son ya koma shi ma farar hula ne ya fito takara a zaɓe shi. Shi yasa waɗansu ma suke ganin kamar abin da yake yin nan kamfen ne kawai. Ya fara buɗe yakin neman zaɓe ne nasa da irin waɗannan maganganun waɗanda za su iya hargitsa ko'ina, su hargitsa Najeriya kuma su hargitsa Nijar, wanda ko shakka babu duk wanda ya saurari irin abubuwan da suke faruwa ɗin nan har daga bakin manyan malamai abin kaico ne. Abu ne wanda ko ni akwai lokacin da na faɗi magana ƙwaya ɗaya ko in ce wacce bata kai kwatar abin da malamai suke faɗa a yanzu ba. Amma mutane suka yi min raddi, suka min ta suka ce ni bai kamata in yi magana ba in faɗi irin wannan maganar ba. Amma sai gashi an wayi gari manya-manyan malamai bijimai waɗanda duk inda ka ɗaga su a duniya an yi da cewa malamai ne, su ne suke faɗan maganganun da sun fi irin waɗanda na faɗa a baya. Amma kuma suna dagewa akai, suna jin cewa abin da suke faɗa gaskiya suke yi, suna cin mutuncin mutane. Abin da ya fi komai muni shine mu a matsayin mu na 'yan Najeriya lokacin da muke taya 'yan Nijar addu'ar Allah ya kare shugaban ƙasansu, Allah ya shi mishi albarka, a lokacin suke taruwa mu su tsine namu shugaban ƙasan, wanda wannan ya saba wa daidai, ya saba wa ƙa'ida ta musulunci, wanda in ban manta ba wata rana annabi sallallahu alaihi wa sallama suna tafiya da sahabbansa za su je wani wuri. Ɗaya daga cikin sahabbai taguwarsa ko kuma ce dokinsa da yake kai ko taguwa raƙumansa ya tsine mata albarka saboda gaddama da take masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da kai da ita ku canja hanya, ba za ku bi mu ba. Saboda me? Saboda ka tsine mata albarka, in ka shigo cikin mu tsinuwar da kai mata tsino za ta bi ta kai ma ta shafe ka, saboda haka mu za ta shafe mu. Annabi ya ce bai yadda ba, bai yadda ka bi mu ba. Bayan annabi ya hana shi ya bi su, daga baya wannan bawan Allah annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gane cewa lalle ya kagu da so yake sai ya bi tawagar annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to in dai kana son ka bi mu sai dai ka saki wannan taguwar da ka tsine mata ta bi daji. Haka ya saki taguwar ta bi daji, haka ya saki abun hawan nasa ya bi daji. Amma dai annabi sallallahu alaihi wasallam bai yadda an tafi da abin da aka tsine ba. To ta yaya ne mu ya kamata ku mana, bai kamata ku ai mana haka ba. In dai talakan Nijar ba zai iya wa talakan Najeriya kara a irin abubuwa da suka shafi irin wannan mutum, ba mu san akan menene za ku iya mana kara ba. Domin abubuwa ne waɗansu kun sani, waɗansu mun sani. Mu da ku me ya kamata mi, maimakon in abu irin wannan in ya taso mu da ku mu haɗa kai, inda gaske yan uwantakar gaskiya ce mu haɗa kai mu da ku mu kawo ƙarshen lamarin. A'a babu, wanda ya muku laifi daban, wanda kuke taruwa kuke tsine masa daban. Sannan abin da nake so in muku magana a kai na kusan ƙarshe shine wannan maganar rashin tsaron da ake ta magana, ake cewa akwai 'yan ta'adda wanda an daɗe tun zamanin Boko Haram. Tsakaninku da Allah, shin daga shekara biyu Tinubu zuwa yanzu shine 'yan Boko Haram da 'yan banditiri suka yi kanta da katutu a arewacin Najeriya zuwa wani yanki na Nijar, ko tun da akwai su? Mutanen nan fa sun kafa sansani a Maiduguri, 'yan Boko Haram kenan, da 'yan banditiri da suka zo suka kafa sansani Sokoto, Zamfara, Katsina da wani yanki na garin Kebbi. Sun kafa sansani tun kusan zamanin ƙarshen mulkin Jonathan, ko in ce daga farkon mulkin Jonathan zuwa mulkin Buhari ɗin da ya gama. Dukka tun daga wancan lokacin abin nan haka aka taho da shi. Yanzu kowa da mu da ku kokari ake a nemo bakin zare ta yadda za a yi maganin rashin tsaron nan. Amma kurin shine yanzu aka shigo da waɗansu irin maganganu waɗanda suke sun ƙara dagula komai. Wanda ko shakka babu a duk lokacin da
mutane suke cikin bala'i irin wannan, in dai al'umma bata haɗa kanta ba, babu ranar da za a yi maganin irin waɗannan abin da suke tafiya, babu ran da za a yi maganin wannan. Kuma abin da zai baka mamaki, cikin waɗanda suke yin magana har da wanda in ka ajiye shi ka bashi kai ce ya baka labari na minti 30 kan halin da rashin tsaron Najeriya, arewacin Najeriya ke ciki, ba wanda ya isa ya baka labari. Amma ya iya zagin mutane a social media. Hata barista Bulama Bukarti, wanda ba irin bakin kokarinsa da baya yi, ya nemo labari ta yanda zai zo a san yadda za a salba kes din, ko ya ba mutane labari kan yadda abubuwan ya kamata su kasance. Amma shi da kansa Bulama Bukarti da ya zo ya yi magana, ya ce a cikin zargi da shugaban ƙasar Nijar ya yi na cewa akwai wasu manya-manyan makamai da ko jirage da ko wasu bumabumai da ake zargin Faransa ta ba wasu 'yan ta'adda, Bulama Bukarti ya ce a binciken su ba su gani ba, babu. Wanda kuma ni na san in dai magana ake ta arewa, in dai magana ake ta Afirka ta yamma, wallahi 'yan ta'addan da suke cikin Afirka ta yamma, binciken da Bulama Bukarti yake da shi akan irin waɗannan 'yan ta'addan, wallahi shugaban ƙasar Nijar bai da shi. Domin shi Bulama Bukarti kusan abin da ya fi ƙwarewa ma akai kenan waɗannan abubuwan. Amma Bulama Bukarti ya zo ya faɗi magana, ya ce ga yadda take, an ce ƙarya yake yi. Gwamnatin Najeriya ta ce su aje a duba guraren da shugaban ƙasar Nijar ya tabbatar yake yin magana kai, ya ce akwai wa'innan mutanen, ba a kai ga an je an gama ba. Sannan shi ma ya ce ya ji ne a gurin waɗansu daga cikin 'yan ta'addan da aka kama. Ka duba labarin yadda yake. Amma a haka ne aka zo ana zagin juna, a haka ne aka zo ana hayaniya, ko kuna tsinewa 'yan arewacin Najeriya albarka, 'yan arewacin Najeriya su ma suna ramawa. Abin duka ya riga ya zo ya zama abin kunya. To wallahi bari in gaya muku, da 'yan arewacin Najeriya din da suke wannan tsine-tsinen, da su 'yan Nijar din da suke wannan zage-zagen, na rantse da Allah, idan rikici ya kace mai tsakaninku da ku 'yan Nijar da ku 'yan arewacin Najeriya, ko da mu 'yan arewacin Najeriya, ina bai tabbatar muku wallahi makiyanmu waɗanda suke son su ga bayan mu, da kai ɗan Nijar da kake wani kumfan baki, da kai ɗan arewacin Najeriya, babu wanda za su bari. Kuma wani abu da nake so in gaya wa 'yan Nijar, na rantse da Allah, turawan mulkin mallaka da kuke gani a matsayinku na 'yan Nijar, wallahi sun fi ku sanin ma ina ne Nijar ɗin. Domin su sun zauna a Nijar ne a ilimance, ba da ka suka zauna ba. Kuma wallahi shugaban ƙasar ku, na rantse da Allah, masu bashi shawara su bashi shawara, na rantse da Allah, in zai nutsu ya nutsu, in ba zai nutsu ba kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, in rawar kai mutum zai nuna, turawa na rantse da Allah sun yi maganin 'yan rawar kan da sun fi shi iya rawar kai. Tunda kowa ya ga abin da ya faru da irin su Gaddafi, irin su Saddam Hussein, kowa ya ga irin abin da ya faru da irin wa'innan mutanen, waɗanda duk wani shiri da Nijar take da shi, in ana maganar waɗancan ƙasashen ba a maganar ma Nijar. Sannan idan Nijar tana tunanin cewa ta dogara da Rasha tana tare da ita, na rantse da Allah kun kama kafar wala. Rasha kafar wala ne, ba su da, ba za ku gane cewa kafar wala kuka kama ba sai an zo gabar da za ku ga cewa gashi kiri-kiri an zo gabar da ya kamata su kawo ɗauki, wallahi ba za su kawo ba. Dalilin da ya sa na faɗi wannan, ga abin da ya faru nan a Syria. Asali Rasha babu irin ɗaurin gindin da bata bawa Bashar al-Assad ba. Shugaban ƙasar Syria duk wani kalar ɗaurin gindi Rasha sai da ta bashi. Amma da Rasha ta lissafa ta ga iya abin da take nema a Syria ta riga ta kwashe. Shugaban ƙasar ta riga ta gama tattara shi, ta yi imani da cewa ko gudun hijira ya Rasha zai gudu, ya je ya zauna, kuɗin da ya ɗiba a ƙasar sai ya je ya cinye su a Rasha, wataƙila ma ya mutu a can su cinye ragowar. Ƙarshen Rasha sai ta janye daga kan duk wani taimako da take ba Bashar al-Assad. Yanzu an waye gari Bashar al-Assad an kwace mulkin daga hannunsa, yanzu yana Rasha a zaune. To su ka'ida su haka suke. Wallahi tallahi wani dan Nijar ko shugaban ƙasar Nijar, na rantse da Allah kar yayi tsammanin cewa taransa da Rasha wallahi taimako ne har abada, ba taimako bane ne har abada. Saboda haka mu da wannan muke nasiha ga duk wanda yake ganin Allah subhanahu wataala ya dora masa jan ragamar al'umma ko a Nijar ko a Najeriya, ku dinga yin amfani da kalamai irin waɗanda za su kawo zaman lafiya, ba waɗanda za su kawo tashin hankali ba. Domin wannan maganganun ba maganganu bane na siyasa, ba maganganu bane waɗanda wani zai amfani da su saboda mulkinsa ya ɗore. Saboda haka da wannan muke fatan, muke addu'ar Allah subhanahu wataala ya zaunar da kasashen mu lafiya, Allah subhanahu wataala ya ba mu arziki mai ɗorewa.